take nema makarar tunani na kan ka ta kukkure nake yi ya kake ne annabi na. Kai zuciya take nema makarar tunani na kan ka ta kukkure muke yi ya kake ne annabi na. Allah mai ɗauke wa zuciya kunci, ka miƙa damuwa ta wai ta rai take hana barci. A cikin ka nai da himma kar da ka bar ni rabu nai kunci. Kai ke baiwa mai nema gani ka bani ya makagina, ka sai talaffuzana zan yi yabo gurin masoyina. Almaki wa albaki annabi sanyin idanu. Kai zuciya take nema makarar tunani na kan ka ta kukkure muke ya kake ne annabi na. Allahumma salli ala mahbubu mai cikar baiwa, alaika sa sahabbai na yi rashin ganin su nai kewa. Masu kyan ɗabi'a da kima lafazan su kyawawa, kun samu duk abin nema dan da shafi'u ne kuke hira. Makiyinku ya zamo kaula ai kaunar ku ce tidin tsira, domin da ku akai komai har a Madina can ku kai hijira. Mashayar jalai bayan muna da kayi mun komai, a gaban ka nai suluki babu ka ƙara min kamin maimai. Mujallar ɗariƙa ɗan Abdullaka cike komai, barhama buɗe taskar baitoci sai dire a ƙirjina. Mai cika da siffa shehu ka ƙara kama hannuna, shehu Salisu in ba kai wasa ya share kukana. Kai zuciya take nema makarar tunani na kan ka ta kukkure muke ya kake ne annabi na. Sassarfa da gunji take mini ta hana ni yin barci, kuma ni ban da iko ga tsanani ina ta yin kunci. Na rashin zuwa ziyarar ka Madina a rai ina ta jin ɗaci. Ka kira ni ya muradu banda kamar kana ƙure komai. Me tausayin halitta Rabbu saboda kai yake komai. In ka so ka bani da ɗai kuma babu raguwar komai. Gani ne wanda ya ganka ya ƙure kallo, wasu sun kama jari da riba sun guje wayan kwallo. Sun ganka kuma sun gamsu ba na biyinka sun ƙure kallo. Salsalar salati sabila ganin ka ya fi mun komai, da za a min limanar ganin ka gare na kar aban komai. Murshidina karibu kusanci gare ni kan zamgawa. Kai zuciya take nema makarar tunani na kan ka ta kukkure muke ya kake ne annabi na. Babu ɗan asara da ya ganka Jamilu ya bin tsira, har ya zo jikinka ya rabu da kai da shi ku kai hira. Aka nuna duka isa domin ya fahimta yayi halin bera. Mai cikar halitta almadani Nasir aiki, mai zartar da aiki ba na biyun ka na gaban sarki. Ka ji tsabtar da ruhi na kar da ka bar ni ya masoyina. Babul mukama lubbi shajiran bayi, ta sarrafin shari'a taskar rabu ka kure koyi. Na gaban sani da nuni ga zakara gaban ka ya koyi.
nasar da barzo can a tabuka ka kashe bayi roka na yayi suranda ga fa ubansa mai cire shakku mabayyanar hakikar Allahu shagwabar maya sarki kai zuciya take nema makarar tunani na ka tafakkure muke ya kake ne annabi na sirrikin Aliyu can a Madina kai kake haske a cikin ka ne fana'i na shagaltu ta sanya jasadi haske samuwar adala da shuguni wanga hallara ta kai rariyar ilahu mai taci ganin masidi yantacce ba jangali haraji mai hikima fasihu mai salke jagora madihu ba makiyin ka sai fata ɓaɓɓe Hassan al-Husuli al-Mansuri shafa kirjina kai yayyafin wulaya kan shi'irin ka in wuce suna kai min naɗin sarauta in shayar da duk masoyana in jibinci lamarar mai rauni ya zamo mafi ƙarfi kar a fi ni himma da muhimma kai yi min cikar ƙarfi domin isar su umma da Aliyu jarumi mafi ƙarfi kai zuciya take nema makarar tunani na ka tafakkure muke ya kake ne annabi na gabana tasarifi mai tausasa zuciya ta yi lauhi mai sanya gamsuwa da lumana ta wanke dukkanin haushi ta cire wa mai makanta ya rayu da kyan gani da numfashi gani irin na ruhi ba fa gani irin na jaki ba ko da yana a hanya zai kauce ba zai bi daidai ba kai ka ban hakika annabi ne ba zan butulce ba ya mai cikar kamala ba ka san bidala kai ka wanke illa kuma kai ka zo da sallah kuma ka cire kasala ya sayyadi kamalu sunanka ne jamilu abin su binta ganin kana ka gauta annabi ne kawai ka mun gata NB ina ta roƙo ni da fa'i yana bidar gata kai zuciya take nema makarar tunani na ka tafakkure muke